wallahi ku ba ni kuɗi na za ku ɗauki gyaɗa na ku ci. Kai, yaya? Ina wasu ne suka ɗauki Me ya faru? wasu ne suka ɗauki gyaɗa na suka tafi wai ba za su ban kuɗin ba na Ai wani. matsalar mutane kenan. Na gaya maka wannan abin da mutane suna yi wallahi sai da excellence yake baya so. Mutane ba ku da sana'a, ka je ka nemi sana'a, in ka samu sana'a ka tafi makaranta. Da ka dawo makaranta ka nemi katin jaɓe, abin da gwamna ya faɗa, amma gaba ɗaya ka yi haƙuri. Nawa ne kuɗin? Naira 100. To, Gyaɗan nawa. Naira 100? To ka yi haƙuri. In na baka kuɗi wannan sai ni zan same su. Kar ka damu, gashi. Na gode. Ina zuwa. Kai alaikum. Kai ka tsaya. Ka jo nan. Nace ka tsaya. Kai kar ka buɗe min ido. Yanzu ko saboda Allah da Annabi magana da ana yi a garin nan ba ku da hankali. Mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Executive Gwamna Mai Malabuni, duk da ban iya boko ba, abin da ya faɗa yake ku nemi sana'a. Kana ji? Shage ka bari gemu ina magana, kashe to. Ku nemi sana'a. Akwai wanke mota, akwai taxi, akwai sai da yalo, akwai sai da goiba, akwai sai da mangoro. Amma shine ku zo ku tafi gidan yarinya saboda Allah ƙato da kai ka duba gemu. Ba kuɗi ne kawai. Shine in ba kuɗi sai ku yi zalunci. Kuna ni sana'a mana. Wannan gari mai albarka gwamna ya yi magana a kan ba damuwa ba matsala tun da yanzu kuna da katin jaɓe a hannun mai malabuni ne ya faɗa kawai komai za mu kaddamar kawai za mu je mu nemo koma doko mu dinga. To wallahi in ba haka ba bari in gaya maka. Kan ajani da yana kanka zan gera shi. Ka gani wallahi zan gera miki ajani. Allah shage ma idon kwankwana. Kamar yaya ina zuwa. Ina magana kana.